ce wai ka zo ka shafa wannan abun ne aha ai ke in baki da hankali ne ina da shi ai ke kin samu ruda ne ni da hankali na to gaskiya ni dai wallahi bazan shafa wannan abun ba yanzu corona na gari na sai dai ta ruga to wallahi ni dai bazan shafa ba wallahi bazan shafawa baki shafawa wallahi bazan shafawa ai ko tunda ni shafawan ga magani kowa na gidan gaskiya sha kai balele taso ka gani me zaka mai taso ah ce danki na ko launi a'a ah to kada